shine na'am kamar mai sallah ne na'am sai ya zamana mata sun zo wucewa na'am sai ya kalle su na'am kila za su ɗan ji hankali shi. gaskiya ne. Na'am To in da gangami yawan nan na'am ba zai rasa zunubi ba, na'am na'am amma wannan zunubin zai ja a watsar da sallar shi. na'am ba zai yi ba Hmm? ba zai yi ba. Ya fahimta ka ba zai ja a watsar da sallar shi ba. Sallar shi tana nan, zunubin shi na kallon mata yana kallon nan. mata da yana To haka na'am haka lamarin kiɗa, haka lamarin kasida kiɗa yayi. na'am na'am to alhamdulillah Yawwa. kamar yadda wani malami yake cewa kamar shi kiɗa kamar kwalba ne. Na'am. Aka ce idan ka ɗauko kwalba ka zuba mata giya to giya ne, in ka ɗauko ruwan zanzam ka zuba mata Kamar yana magana ne akan Yawwa. yana da alaƙa ne da abin da aka yi da niyya abin da da aka shi. yi niyya da shi. Gaskiya Na'am, ne, gaskiya gaskiya ne. ne. To alhamdulillah sai irin nasarori da aka samu A cikin harkar tafiyar manzo Allah Kasida. sallallahu alaihi wasallam. Na'am to gaskiya Allah ya mana komai a cikin wannan tafiyar. alhamdulillah. Inda mafi yawa mutane wasu da shi da suka samu. Na'am gaskiya ne. Insha Allah. Gaskiya ne alhamdulillah. To yanzu sai kuma kira da jan hankali da nake so a yi dangane da yan uwa sha'irai na duk duniya gaba ɗaya, duk wanda yake yana yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ma masoyin manzon Allah. Gaskiya ne. To shawarar da nake so in ba mu yan uwa sha'irai Na'am na cikin duniya ma gaba ɗaya za a ce, na'am saboda duka manufar mu guda ce. gaskiya ne. Babban abin da ya kamata mu sa a gaban mu shine Na'am mu san danwa muke. na'am Kada maganganu na mutane su rika sa mu muna yin wasu abubuwa da suka shafi kamar habaita. na'am Saboda kai ka san me kake, ka san danwa kake. gaskiya Kenan ne. magana mutane kada ta dame ka. Kuma kana ji a cikin Kana ji a jikinka. gaskiya ne gaskiya ne. Yawwa ni shawarar da zan ba mu kenan mu bar damuwa da yawan maganganu na mutane kawai. Na'am na'am yawa to sai kuma irin matsaloli da muke samu dangane da musamman yan uwa sha'irai na Nijar, irin matsalar da muke samu ita ce bata wuce kamar ni ina yabo ba, wane yana yabo, kai kaji sai ka ji kana yin yabo amma ka yi son yabon wani wanda yake ba bai ma san ka ba, kamar misali irin na yan uwanmu yan Najeriya da sauransu. Kamar yadda za ka ga mutum yanzu kai kana kasida, to wanda kuke tare da su gaba ɗaya ma ba sa iya sauraron kasida ka, amma sun yi buƙatar saurari wannan wanda bai ma san sun ba. Sannan wajen majalisi aka je maimakon wannan ko sha'irin ma yana da kasida sai ya iya barin kasida shi a wata kasida wani sha'iri. Da Allah me yake kawo wannan? Gaskiya wannan in ka tambaye ni akan su wanda suke kallon kamar na wani waje Na'am ya fi wanda suke tare iyawa. na'am Kawai ni a wajen dalili. na'am Imma dai kuna da matsala da shi ko kuma hasada yake maka na'am ko kuma ba wai tsantsar san yaban bane a ran shi. na'am Abin da zan ci kenan. na'am Tunda in har tsantsar soyayya ce ta sa kake son yabo, ba yadda za ka ce sai dan waje kaza ya iya yabo. na'am gaskiya ne. To alhamdulillah lallai wannan maganar da kai na ji daɗin ta. Sannan kuma yanzu to dangane da wannan matsalar da muke cikin ta, saboda yanzu ko da a media ne da sauransu, yanzu kafin ka ce a sha'irai muna da su, ni na sani kai ka sani kowa ya sani a Nijar akwai sha'irai ba adadi Gaskiya ne, gaskiya kuma ne. gwanaye wanda sun iya alhamdulillah, amma dai yawanci ba sa harkar media ne. Na farko wannan abin yana ka kalubale, ni zaka ce dangane da yan uwanmu sha'irai maza da mata yara da manya akan dagewa da harkar media da sauransu. Misali yanzu yana buƙatar kasidinka, dole sai dai in je inda kake ko in nemi nan baka kiraye ka, ba zan sami sa a media ba. Wannan gaskiya akwai kaman karamcin waye da muka yi a bisa harkar media din. Na'am Gaskiya. na'am Dan karamcin wayewa saboda mu kamar abin yanzu bako ne a wajen mu. na'am. Yawwa. To yanzu me ake gani ya kamata a yi dangane da magance wannan matsalar da ya kamata a yi? To wannan aiki kuɗi. To ai Wanda ake kuɗi ko Allah ya haska ma. to ai aka rabu lau abin da ya sa ni wannan tambayar Na'am. cewar me ya kamata a yi, a ba da shawarar dangane da lamarin kasida. Ya kamata kowa ya kokari ya dan bude channel din shi to YouTube ne kan Gaskiya shawarar zama maka a haka. daddora mutum ya daddora kasidin shi yadda ko kana wani gari ko kana wata ƙasa, kai mutum yana neman kasidin ka ba ma sai ya nemi nan baka ba, kawai in ya rubuta sunanka ya samu sai dauka ya uzurin gaban shi. Gaskiya ne wannan abu ne wanda yake da muhimmanci mutum ya yi tafiya irin ta zamani shi.
na'am yawa don ya sauƙaƙa wa kai shi ya sauƙaƙa wa masoyin shi. yawwa na'am Saboda yanzu kaga misali da babu media, na'am babu karɓar wannan naka, na'am sai a kasata ne, gaskiya ne amma a haka zamani abin yake yaduwa. na'am na'am Amma to lokaci yana ƙara canzawa ne, kai ma dole tafiyar ka daga canzawa dole su canza in dai kana so gaskiya ne. yadda kake so. tunda dai kana zamani Tunda dai kana zamanin kana son abin nan, kenan Gaskiya dole ne, duk wata hanya wadda za ta sa ka ci gaba ga wannan hanya ya kamata ka tsaya kanta. gaskiya ne Yawwa. alhamdulillah na ji daɗi da wannan maganar da na yi, Yawwa. sannan kuma a madadin malam Shanu Malam Susi ya kamata lalle yan uwa sha'irai mu yi kokari da Allah, kowa ya kokari ya je dora waƙoƙin shi a media duk yanda zai, saboda ana nema. Gaskiya ne. Sannan sai magana ta kusan karshe, Na'am. me ya kamata a ce yan uwa waɗanda suke yan uwanka, misali kana da yan uwa abokanan tafiya wanda suke lokacin da ka fara kasida, me ya kamata su yi misali kamar yadda mun ga yan uwanmu yan Najeriya wanda suke daga mutum ya fara kama mishi ake a taimaka mishi. To amma mu ɗabi'ar mu ta mutanen Nijar yawanci gaskiya idan mutum ya fara sai dai kawai wani kusa da shi ma ce ba ya fara gaba ɗaya sai abu zaman to an yi bamba da basa. Ai maganar da muka ɗazu kenan. Na'am. Wannan abu ne da yake tashi da ko wata kila kuna da wata matsala da shi. Na'am. Ka fara yi mamaki sai daga kallon wannan matsala take tsakanin ku da shi. Kenan wannan ba ɗan tsare soyayya ba ce a cikin ran shi. Na'am na'am. Ba ɗan tsare san yaban bane a ran shi. Na'am. Dan da in tsare san yaban maki ne a ran shi. Ko ka tabbata wannan maki ne baya san ka kwata-kwata. Na'am. Ka ji yana ban maki. Saboda abin da ake faɗa. Saboda abin da yake faɗa da shi zaka yi amfani, ba wai abin da yake tsakanin ku da shi ba. Gaskiya ne gaskiya ne. Yawwa. Na biyu kuma rashin kishi. Na'am. Akwai rashin kishi, abin nan yana bani takaici wallahi mallan abin nan nabi. Abin yana bani takaici. Wani in kaga yadda yake sai ka rantsa ka ce an Nijar babu sha'iri ne tak. Wallahi kwanaki haka aka yi ban ga hanzarin ka ba, wani ya fito a media yake ta magana kan cewa a Nijar ba sha'iri. To amma abin da yake faruwa shugaba gaba daya mu din ne babu haɗin kai. Akwai rashin haɗin kai shine ma ƙashin bayan matsalar. Kwanaki mun fara ɗora shiri mun fara yin live muna a bisa TikTok muna tattauna da yan uwa sha'iri dangane da ya kamata a samu a gyara. To da yake mu gaskiya ban mu da kokari da naci akan abu, to mu dage ba aka ci gaba wannan. Amma dai ya kamata yan uwa a ba su shawara, ko in ce a ba mu shawara dangane da ya kamata menene ma'anar kishin kai, ya kamata mu san